Lafiya? Kwantar da hankalinka ba. Nasara GRA za a. Ai irin wannan magana ake yi sai ku sa in zaci barayi ne. Ka duba wannan katon itace ga bulala. Na gane bari in soke shi. Siniyo ba komai ka yi hakuri. Nasara GRA. Yawwa. Abokina. Hello? Dino ya saki sabon posting kenan. Bari zan duba yanzu zan kira ka. Yanzu nan zan duba. Kana wahalar da me ka hankala. Dino. Kaji. Ya mu gani. Dino. Wannan ai dan unguwan mu ne. Dauda ne ba. Dauda. Dino na ce ba Dauda ba Dino. Dan unguwan mu ne. Dan mani yake. Yanzu wannan kuka san wannan dangin su ba talaka bare wanda ya san shi. A ina ga waya ga ma. Yanzu kun isa ku ce kun san Dino ji ku fa da zubin barayi ba. Ji kalladin gome da dawa ne. Kalle ku da barayi ba gari kwance sai an tayar. Kun ga hotunan da yake cirewa ba shi wannan kasa ba shi wannan kai duban wa. Duk hayan da muke haka. Kun san waye Dino kuwa? Kai ka san waye Dino? Waye shi banza ne. Irin wannan ai sai ku bata mai suna. Za a yi da Allah ku kalle ku da zubin barayi amma ku ce kun san Dino. Barami. To ladan goma tana can a gida ya wuce da Allah ku Ya hakuri. Ba mu san shi ba. Wala ba mu san shi ba. Wala ba mu san sa ba ya haku. To ya Ba mu sa san shi ba. ku ce kun san Dino ku kalle ku da zubin barayi ba ku da ko sisi. To da Allah ku daina irin wannan. Ba mu san shi. Daina irin wannan. Tsaf sai ku bata mai suna a wani wajen. Ya hakuri ba. Mara uba. Ya hakuri. Ya hakuri. Taimaka mana. Kai. Ya hakuri. Dino waye? Yau Dini, gaskiya na ji daɗin ganin ka. Wannan ƙawata ne, tana yawan ganin hotunan ka Instagram da Facebook duk tana yawan gani. Shi yasa ta ce min gaskiya tana so ta haɗu da kai ta ganka sai na ce maka ai saurayi na ne kai. Ba dai ta yadda ba to yanzu zaki gashi. Allah sarki ya kike? Lafiya lauya kai. Lafiya lauya jin daɗi. To jin daɗi ai sai ku. Kwana biyu. San baby kin san me ya faru? Ai flight ɗina ma zuwa karfe 2 zan je na samu babana a Switzerland. Kin gane? So da kai abubuwan da zamu je mu yi wallahi tallahi. Wallahi baby. So kina ji na zuwa anjima ma nake ga zan ɗanyi wani short video kin gane? Zan ɗanyi posting saboda mutane kwana biyu sun ce ba na posting. Kin san abubuwan sun mun yawa wallahi. Amma in ba za ki damu ba ina dan son na sha abu mai sanyi. Ya kamata ki dan dauko mu wani abu mai dan sanyi na sha. Shikenan bari in kawo maka. Okay. Bayya ni fa unguwan nan tsoro take ba. Duba ga fa gidajen fa unguwan nan ba. Fi sabilillahi a dan ma ni fa muke. Baba, a duba wasu fulawoyi. Kuma zai wuya fa ba gidan yankan kai a layin nan. Alƙur'an masu kuɗi suka yi yawa a layin. Allah. Alƙur'an kanshin wani ban gane ba ni fa tsoro nake ji. Kai. Yanzu dai ka ga mu yi mu gangara mun gama abin da muka zo yi tunda ina jin lambun Yakubi aka ce mu je mu dan yi wannan. Ba haka ba mu kori barayi masu zuwa tsinkan mangwaro. Kaga na kwana biyu ban yi duka ba. Na rantse ka ci zali a unguwar masu kuɗi ba su da imani in ka taɓa masa yaro kurizan za a kai ka shekara. To kai waje ka ba hankali. Abin da ya kawo mu gwajen nan mu yi mu tafi. Kina dan mun lakin kenan. Wallahi sosai Allah sarki har da su dan comment din nan. Ka ja mana bala'i. Kai ya da Allah. What? Kaman wannan nace gari Dauda. Allah shine jikan ladin gome daddawa. Mutumi na garin nan fa yayi tsimma. Bara uban nan ga ni naga corona. Koronan nan fa bala'i. Baba wallahi banda ina tsoron Allah sai na haɗi zuciya. Otu na mutu. Ina jin wuta a gaba. Sannu ku ba. Wa alaikum assalam. Sannu ku ba. Ka gan shi ba ka manta gayan nan ne ban baka labarin sa ba. Shi ne fa wanda ya sa na sai da keken dinki ba na koma kai. Ga ji da slippers ka giya wani. Yanzu ga ya banne da ya da slippers. Sai ya raina ma hankali. Kuma yanzu ka duba haga yanda yake wuce mu kamar ya ga kashi. Ranan nan fa ina gaya ma da abokina Rossi muna zaune nake mai magana nake ce mai kawai na ga posting a Instagram
wai ga wani dino fashion na ce mai wannan dauda ne unguwan mu ɗaya da shi tare muka tazo wai ƙarya nake yi. Oke yanzu hotuna yake irin yanda Gaison dan uwansa Gaison ije. Isu mai alale. Isu mai shi ma to Gaison a hayin dan mani aka haifar. Can aka haifa ya gangaren makera wurin kwata. To gwara shi sana'a ma yake yi. Ya iya yana duk kayan da kake so. na je na bincike a hedinci yake. Wallahi Allah. Iya sa ne dan yayi sana'a shi kuma yanzu ya runguma harkar ka ga mun me sana'a dan iska yaran. Madagwal ka san me? Ba ne kai shi selfie a Instagram wannan ya. Ka san me? Allah wallahi a sati sai ya selfie 100. Kai dan ma ni ba tare ne mutane. Wallahi. Kaga unguwan nan tamu ba. Akwai dambal shahararre. Akwai mawaki. Acto. Akwai jarumai a yan fim. Akwai producer. Akwai director. Mu ba za mu ki dan mani ba. A ina ba zai ma yi. Ai rigasa babban gari ne. Kaga da hayar rigasa da dan mani. Kuma ka san me duk da Ladungo tana dime mana layi kakarsa da warin daddawa mun batta dan mani. Ba za mu batta ba in dai ka ji warin daddawa to Ladungo ce amma mu nan ke dai garin mu ne ba zai yiwu ba mun san darajar shi anan sai dai ka gayu kawai. Ka san me nake so da kai? Mama ya zami wata ran in ya ciyo wankan nan mu bi shi a baya mu je mu ga inda yake zuwa kiyo salfan nan mu kamo shi mu dawo da shi layi mu tona mai asiri mu tara mai yara. Haka ne kawai za a yi. Shi kadai za ku mun farke. Kuma na san GRA. Saboda tun da ya dora na ake bera dan matan nan. Tun da ya dora na ake bera har yanzu ban ƙara gane kaina ba. To ai kai ka gama cin uwar kuɗin ka duka. Wallahi. Wallahi zami magani. Shago na ɗinki gaba ɗaya sa na siyar. Zami magani. A yake bera ya dora ni. Zami magani. Nigga, I'm no match for you. I'm beyond your powers. Nigga, you like Austin Powers. Yeah. Okay, let me tell you shit. Hey, go che daga nan. Na ce ku bace daga nan. Hey, in back of the door. Jekin in my dough, sai ka zama dodo. Hey, go che daga nan. Na ce ku bace daga nan. Hey, in back of the door. Jekin in my dough, sai ka zama dodo. Oh boy, this guy's on fire. Ya saba gona tire. Ga ka crossfire kuma dole ka ce da mijin iya baba. This guy's on fire. Ya saba gona tire. Ga ka crossfire kuma dole ka ce da mijin iya baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Socks changing every day 247. Kai, har da motoci na 607. Yan mata sai bi na suke da 607. Chop 1, chop 2, chop the rice done. I chop the rice done. I chop the rice done. Got Mike, got Jack, got some last done. Now some last done. Now some dodo. Me da Bino, ya ka saka mu ido. Sai kallo na kake sai ka ce ka ga Robin Ho. Ga Salima da Umma sun fado a lilo. Me ya kawo haka kawai kallon babban yaro. Kai burge su nake kawai suna ta so su ganni. Kuma daga mun yi karo aljanin su sai ya tashi. Sai matashi ni kuma in fara dinki. Rafa ya iso haters ku fara yin salati. Kai sarkin kwarjini zan so su ce da ni Ronaldo. Daga na shigo garin su sai su fara gayu na ta tripping. Yan mata na jumping. Daga ranar da sun ji ni sai su fara dancing. Kai a club ma su ji ni su dancing. Daga sun gani a video su ce gashi can shine yaron nan da kuke ji a gari. Ko ina ka bi wakan shi yake yawo a gari. Wallahi yaron da yake ta sa su hawan jini. Na ce kai ka kyale su ya ce sai yayi kare jini. Kai kauce daga nan. Na ce ku bace daga nan. Kai in bag of the dough. Jekin in my dough sai ka zama dodo. Oh boy, this guy's on fire. Ya saba gona tire. Ga ka crossfire kuma dole ka ce da mijin iya baba. This guy's on fire. Yola! Dama irin unguwannin nan yake zuwa iya hotuna. Suwaye kuma wa'innan? Wallahi masu gadin gidanmu ne wannan. To dan Allah kai mazza ka je ka sallame su ka ba su kowa wanke ne ka dawo ina Ga Dan Allah ku taimaka mu dan girman Allah ku yi hakuri. Kamayya. kamanya Ku tafi taimaka. Mu tafi ina. Allah in za mu Wai tafi muna layi Allah. ɗaya da kai. Mu taimake ka da me? dan Allah. Wai kana nufin a ce ba unguwan mu kake ba?
Daya ma madagwal kaji ka taimaki ladungo mai daddawa kakarka. Tana gida tana yoyon fitsari an zauna an tayar kai kana zuwa unguwari mu kana salfi to yau dan ma ni zamu je da kai hoto a gidan nan kai post. Bare kuwa. Mu za mu gaya ma kuma abin da za ka rubuta. Allah ya fi carin unguwanmu yanzu fa muka haɗu da dan Alhaji Sau ya dinga mana musu. Wallahi. Har da zagi. Wallahi Allah. Ba mu san shi ba. Ka manta abin da ya ma? Kuma ka duba haga abin da ka mun kai sa na ake keken bera na sai da keken dinki. Na shiga suwat din nan. Karshe duba ka ga takalmin. Tun balan shi ma fa 150 muka sayar da shi da yunwa za ta kashe mu. Wallahi sai mun muka ci dan wake. An yi featuring din dan mani. Allah wallahi har inda aka mai kaciya yayi zawo sai mun dauka awo. Sai mun je shi mu je. Dan Allah ina ta ku kai gobe. Ina za ku talakawa ne. Shi kan ladin kuma sai za mu taimake shi. Dama makaryaci ne? A baki ba shi yasa dama da shigin kwashe-kwashen ki. Ni har zaki dama ina da kwashe-kwashe. Dan na san rufe min baki. Dama cewa kika kina son ganin shi. Da kin samu dama zaki soyayya da shi. Dan na wuce ki bani waje. Munafuka kawai. Nigga. I'm no match for you. I'm beyond your powers. Nigga, you like Malo. Austin Powers. Gaskiya ni ba na gaji. Kuran ruwa kan gaji da ita koko. A ce kullum mu dai gashi dai wankan nan dai muna dan kokarin yi. Amma ka duba ka ga wannan gayan Dino Fashion dai ya karbi gari ko ina shi ake magana Instagram, Facebook, Twitter duk shi ne. Kai saurara ma ka ban ma wahal da kanka ba Allah. Sai ka sai da kuran ruwa bakwai kahin ka samu ka sai madibi. Kaka hada kanka da dan gidan masu kuɗi. Kai hadda hoshin ruwa bisa iska suka yi ne cikin jirgi. Allah. Cikin azumi. Wallahi. Hala sun taba sati guda Najeriya an kawo dinga. Wayannan masu kuɗi. Wallahi kai kana ma cikin wani hali. Kai daga hannun gaba ɗaya duk kuran ruwa ta caye ma kunkuru duk komi ya ƙare. Kaka hada kanka da su. In nan ka kuma lata shi tun da wuri. Ji dan matar ga tun azo maka dumi shi har yanzu ya kisa maka. Kai. Zan je Dubai Bojal Arab, zan je UK in sha zuma da daga safiya mu je gida mu dinga Arab. Support. Dakata. Shin bisa kurar ruwan taka za kana Dubai. Kai gayin nan ba an fim iya bane fa. Gayin nan ba an fim iya bane. Ka san sunana? It's a boy, AK Ashnam, AK ba da hanya bombo kla Rastaman no the fair policeman. Rastaman no the fair anybody. Rufe mana baki. Bro, za ka zo kai babban bura uwa ko 15 ba sa. Wallahi inda ka san min wando da sai ka biya shi. Yau sai ka tura kurar ruwa in so wando. Wallahi inda ya hoshe da sai ka biya ni. Yawan mi. Madagwale yawa ne fa. Ka manta talauta shi da haba yanzu sai kun kawo ni. Yawa ne fa. Madagwale haife ka a unguwa. Yawa ne kana ƙarya. Kare na dan mani ne. Inda aka haife mu a dan mani abin na cibiyar mu ka zo kana ƙarya. Na gwaje yake ne. Sai kun kawo ni. Kai dan giska. A nan da ɗauka. Zaro wayar ka ɗauka. Kaga yanzu mun zo unguwanmu hayin dan mani ko ba haka bane gaskiya ne baka taba bitarin dinta a yanar gizo ba bai kishin ta baka kishin mu yau kuma mun dauko ka ko dai ka sa a yi ta limana ko mu kira baba wallahi ku dan duba mun mana tun wallahi an yi hoton nan wallahi in ba haka bari mu kira mu jan baba taimake ni mana kai Allah da Ka taimake kanka da zamu taimake ka. Dauda. Yawwa baba. Lafiya ya muku laifi ne? Wallahi baba irin zaman amana da aka yi da iyayenmu da kai. Gaskiya. Ko ba haka ba? Duk abin da muka ga zai cutar da baba za mu bari. Ina ba. Yawwa to baba abin da yake faruwa bawan Allah nan ne ma yake jefa ka a hawuya. Dauda. Wato bawan Allah nan Dauda. Zuwa yake cikin binni nemi gidaje dan ɗasa iya hoto iya sa a yanar gizo. Muka ga da ija maka bala'i. Ya sa ya turo maka 'yan daba 'yan kidnapping su zo su kidnapping ka baba na ce gaskiyar magana sai an ɗauko shi mun yi hoto da shi a nuna a duniya Na gode muku. da kai da shi ku a san gidansu ne nan saboda yanzu haka inda muka ɗauko shi baba ƙofar gidan shugaban sojoji ne buratai Kai! kuma ka za a iya turo ka tafila da waye su nika gidan Gidan nawa? Kai Allah sai na yaƙe ka. Ni za ka ce ba dan girman Allah ranka dade. Ya za a idan Allah ku cire ni ga kada a rusa min gida. Ayi mun ce ka ji mai magana idaro wayar sa ayi bidiyo kai hotuna. Dauda A gaya ma duniya. Joyanka da koyanka. Yadda abu ne suka ce kai. Yawwa shikenan. Ranka dade in dai za a cire Ba abin da zai faru
kuma ka ga duniya mu abokansa. Ni ne nan uban shi, ni ne nan uban shi. Hello kawar. Ki sauri ki hawa IG yau Dino zai live video. Dan Allah ki hau bana son musu. Na ce ki hau mana dan Allah. Yawa. Reno an banza ni kuma da ma wallahi karhe biyu dan matar ga yace zai hawa lai. Kai habari. Wallahi ka san ta waya ka fa zan hau. Wallahi wata kasa yi. Ka san waya ta lalace fa ta waya ka zan hau. To ga. Jin kai ma tsallako. Ga kuka ta kan. Sa mana. Dino. Hey. Baban wanka ke. Wallahi gashi nan. Askani na fito. Gari nan. Yawwa. Ni ne na uban shi. Me kuke son mu kuma abokanan shi ka gaya musu tare aka yi mana kaciya. Abokanan shi ne wannan. Yawwa. Ya ga sunan mu. Dan Allah a cire ni a cikin idan Allah ranka ya dade kai ka rusa gidana. Da shi bi yawwa. Ba zai rusa ba ka gaya masa ka ce yayi ranka. Kai magana mana yan ubanka ko in tsine maka. Wallahi sunana dai ubanka ka ci ubanka. Sunanka Dauda sunan shi. Yawwa. Dauda. Yi magana ma. Yi magana mana. Sunana Dino Fashion. Dauda don ubanka. Sunanka Dauda. Yawwa. Dauda da sa maka shi ne yanka maka rago da shi. Ka ji ko? Yawwa. Amma da Allah. A wace kasa yake? Kai kar ubanka. Wallahi shi na Najeriya. Allah zaka koma yawan bola. Sunana Dauda. Yawwa. Dauda. Kuma mu abokanan shi ne. Ka ce duk abin da kake ƙarya ne. Faɗi su ji. Duk abin da nake a social media ƙarya ne. What? Ƙarya ne. Wani ƙarya ne ranka dai idan Allah ka cece ni. Ina fama da dan gidan da in ka rusa ina ran je. Kan gidan nan na roƙe makwabcin mu aka bashi jan aka ce yaron nan ya gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dino ne wannan? Ku karbi wannan ku haska mun wajen can. To baba. Da Allah ku haska mun. Amma ya ce mu shi dan gidan boye ne. Aka ba mu yaron nan. Aka bashi yaron. Tun da ya kwana so uku bai ƙara kwana a wajen ba. Wai wannan shine baban nasa? Wallahi boy kenan ga hannun dan banza kamar kudu. Wallahi baki kiran. Hayin dan mani zaka ce hayin dan mani da ke Kaduna. Me daraja. Hayin dan mani. Yawwa da ke Kaduna. Nan ne unguwan ku da ubanka. Hayin dan mani a ina? Kuma wallahi in ka ƙara zuwa wani unguwa wani masu kyau ka ɗauki hoto da sunana sai na yaƙe ka. Allah sai na yaƙe ka. Ba za ka tsine masa kawai ibu duniya. In tsine mai kawai ko? Tsine masa baba. Ai ba zai jama mu ba za mu da iyayenmu da kai an yi zaman lafiya a unguwan nan baba. Allah. Ba za mu ga abin da zai cutar da kai mu bari ba. Ana ɗauka ne ko? Ana. Ni ran uban shi ku kalle ni. Haka nan kakan shi tana nan kullum. Me daddawa? Ladungo mai daddawa. Ladungo. To kun santa. Ita. Ka bukarinta nan. Ko kwashewa ba ka san yoyon. Mana na sani. Ba na san ina faɗi amma kakan shi tana nan tana yoyon fitsari. Amma wannan bawan Allah. Wai ba Ladungo mata ba ji ne ka ce ran nan ma ka fito kana masifa ba ya kwashi garin kwaki. Bai taɓa kawo min wani abu a matsayin na uban. Ya hakuri baba. Ya hakuri baba, ya hakuri baba, ya hakuri. Ka sa ubanka kuka, ka sa ubanka kuka. Wai baba. Ka sa ubanka kuka. Gidansu ne wannan? Ka sa ubanka. Kaga ɗakin nan ko? Wannan wani irin gida? Sallaka. Wannan ne buwan? Na ga ma mu ashegun. Na rasa Allah mu ashegun. Wai ashe dan matar ga wai kusa ga akwai shiga kwana ya to ya dame mu da wallahi da naga wannan abu hannu tana dan podiyo. Ya dai Dino Fashion ne. Wallahi shi na gidansu ma gidan biskin na. Wallahi da ayin ruwa yana yan narkewa gidan. Allah ya kyauta. In ba rumbuna ya gidansu ba shege ni. Allah ya kyauta. Ina kai. Yawwa. Ni ne na uban shi. Nan ɗakin da ƙyan na roƙa aka bashi makwabta. Haska ɗakin, daga ɗakin. Talabaki. Yawwa. Haska. Gashi nan kango ne sanyi na bala'i zai ta shiga. Ni ne uban shi, ni ne uban shi. Ya.